Assalamu alaikum warahmatullah. Farko dai wayanka haka akwai ChatGPT in ka taɓa shi, idan ka taɓa shi ya shiga dan ajiye ma prompt ɗin a comment section. Kana shiga in dai kana aiki da ChatGPT, za ka shiga farko to akwai prompt ɗin gashi nan na yi copy dan ajiye ma shi a comment section. Kana shiga kawai ka danna wannan plus ɗin ka ɗauko hoto, ga hoto nan sai ka taɓa ka ɗauko ka zaɓi hoton da za ka yi character ka. Dole sai ka tsara character, ka fahimta? Character shine actor wanda zai yi acting. Kafin komai dole sai ka tsara shi a cikin ChatGPT. Bari mu duba hoton da ya dace. Nan ba hoto. Yawwa kamar na pics. Kamar nan. Ban so bidiyon yayi tsawo ne, zan ma abun in brief. Yawwa kamar nan misali, bari mu duba hoto. Yawwa kamar wannan hoton mai jallabiya ɗin nan, nayi adding ɗinsa. So in ka ɗauko shi, sorry. Okay, ashe ban kunna data ba. To idan ka ɗauko wannan hoton idan ka ɗauko shi, ka ɗaura ya hau haka. To already dama ka copy wannan prompt ɗin da zan tura ma ɗin. Sai ka pasting ɗinsa. In ka pasting ɗinsa ga wani arrow blue, sai ka tura. In ka taɓa shi to zai tafi. Za su yi ma generating ɗin character. Na actor ɗin da za ka yi amfani da shi. Don za su fito ma da fiskansa da ya juya da kuma gefe. Bari mu bari ya gama creating. Kaga yana creating. To gashi ya gama. To kaga komai ya fito. Sai ka taɓa wannan arrow ɗin ka yi saving ɗinsa a cikin gallery ɗinka. Arrow ɗin nan. Yawwa. To idan ka yi saving ɗinsa a cikin gallery ɗinka, to sai kuma ka sake komawa cikin ChatGPT already shi ma. Duk dai nan ChatGPT ɗin dole za ka ƙirƙiri prompt ɗin da za ka gaya wa Google Flow. Kaga da ke ni ina da menene zan ce, ina da aikin da nake yi. So wannan shine abin da za ka tambayi, za ku yi magana ne da ChatGPT kan cewa kana so ka shirya wani abu kaza ne, kaza ne. Duk already dama ka ƙirƙiri wa'innan character. Duk character da kake so ka yi amfani da shi, da wannan yanda na gwada ma na farko ɗin, duk haka za ka tura mata prompt ɗin ta mayar ma da character ka. To yanzu bayan ka copy, ka gama ajiye character, sai ka copy prompt ɗin da ChatGPT ta ma, ka ce za ka yi amfani da Google Flow ne. Google Flow shi ma gashi nan. Wannan shi ma wani AI ne wanda yake generating ɗin bidiyo. Idan ka shige shi, za ka yi sign in da email ɗinka. Already dama ni ina aiki da shi. To kai in ka shiga tun da farkon shiga ne, za ka yi sign in da email ɗinka. Za su ba ka credit 50. Sai ka shiga new project ɗin nan. Wannan za ka ga new project gashi nan new ɗan alaman plus ɗin nan in ka taɓa shi. To a nan gefe ga gurin hoto image. To idan ka taɓa image ɗin nan, ɗaya gefen gashi nan sai ka dawo da shi bidiyo ba image zamuyi ba.
Sannan in kana so kamar na YouTube ne za ka taɓa wannan, in kuma na Facebook ne ko TikTok sai ka taɓa can. Nan ƙasa kuma ka dawo da shi sakan 10 sai alaman plus ɗin nan, za ka taɓa alaman plus ɗin nan ka shiga ka ɗauko su waɗannan character ɗinka, ko kuma kafin nan ka yi posting ɗin prompt ɗin da ChatGPT ta baka. Idan ka yi posting ɗin abinda prompt ɗin da ChatGPT ta baka, inda gyara ka ɗan gyaggyara dai haka komai ya fita normal. Wannan shine maganan da za su yi, gashi nan ka gani. Yawwa. To sai ka taɓa wannan alaman plus ɗin na gefe. Idan ka taɓa shi ga image sai ka taɓa image, sannan sai ka ɗauko wa'innan character ɗin da ka yi amfani da wanda ka ƙirƙira ɗin nake nufi. To ni already bari na ɗauki character da suka ce. Akwai jarumi, sannan akwai mahaifiya, jarumi da mahaifi da kuma ita da shi saurayi. To idan suka hau, za ka ga wannan alaman arrow ɗin ya fito, shine sun gama hawa sai ka tura. Za ka gan shi gashi nan a sama yana generating ɗin bidiyo ɗin. Yawwa. Wannan shine tsarin da ake bi. Idan ya gama generating zai fito, za ka yi playing ɗinsa ka ga me wani sakamako ya bayar. Yawwa. Idan ya gama sai ka yi saving. In ka danne shi za ka ga saving, sai ka yi saving a cikin wayanka. Wannan shi. Baba, don Allah ku saurare ni. Ban zo da wata muguwar niyya ba. Ban ce ka yi magana ba.